Na ce maka ga macen nan tsakiyar su. Da zan ba su tare da su biyu ne kawai. Wannan mutum ce? Wasu Amin. Wasu Amin. Abido ne. Wala ba ma a gane mutum ce. Kuna, su kana za su ne. Jiya ma ya yi kyau sosai. Ubanka. Wace jaka? Wace jaka? Ba da sako. Wani sabon da kawai ne. Wallahi da take dubu ma ya an samu. Ba da yaushe. Mutane na nuna wai yana da zalo da Ka lafiya. Ka lafiya. Ga mutum da kana. Da daura! Daura! Alhaji Muhammadu. Alhaji. Jeka mu haɗe. To, kane na wuce ba haife ka. Allah zuwa zuwa. Shi na rika waka ce su ne. Lado. Yawa, sai da Lado ba zo a gaisa. A gaisa mana. A zo a gaisa mana Lado. A gaisa ga hoto na a rike ne. Ai addu'a. Amin Lado. Saka lafiya Lado. Uwa kama aka baka. Uwa aka baka. Sai ya bada da completion ne. Dole ne.